لله الذي لا اله الا هو المجد بك yanda kaga aka ji kunyan nan aka zako wani shi kuma Allah ya bar mu da wani ya hana shi yanda yake so domin shi da akwai abin da yake so yayi mai kyau Allah ya rufe mu ba mu gana fata ne bai zata ba to bai zata to ko wani ga wahala ba ba ga wahala man kuma fa ana cikin ne ana cikin to a koma Qur'ani كما قرآن كان ده كل أباي في يوم لا ينفع المال ولا بنون بدل ما سلم ما سوم كلهم كلهم أجيء أنا أجيء أنا يا زوج أباي شيء يجدي أشياء مو بسالج نكتب ما أباي يا شيء أباك تبوا شيء كن ده لا لا ده لا كشيء مليون بيار مليون كوك تبوا شيء يا ده كده شيء بعد أنا زوج بكون مسؤول في الله يبني تزوج ما كان وسكي لي ما الله يجي أنا كبا يقول بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدبر يا وانتك جيكن اللقم بيسي أبند ذيبا باوي يا ملائكة يا كونتا حديث ساري بيشد زني ينا سرودن يا ملائكة وطوهنا سمان المسر يا أيها المدبر يا وانتك kubai san abin da zai yi ba ko ga aiki ya san kon kai tsaye fa andar kai ga gani da wani ne wasu malamai ba sa yin wa'azi a gaba ne don an ce kon ya tashi fa andar kai ga gani don gurgu ne malamai ba na ga yadda zai tashi a kon kai tsaye fa andar kai ga gani ma'ana kai tsaye kana zaune da shi a radio na wai mai ce maka ka tsaya ma kakaya don kana bacci kakaya ka zama rago yana nuna ka tani tsaye ne a'a ai yana nufin ka za ku da karo ya Allah kai ka ba ku ba da ribara na ka dawo maka na kan aiki yana ce qom ka miki fa anzar kai da kai ka kun kai da kai kai bai wani wa rabbaka Allah ka ka dima kuli ga gabatar wa rabbaka Allah ka fa kallir ka jima mashi kai girma ma Allah kayi ba in ka duke shi a sallah Allahu akbar yayi ne dai amma ka girma ma Allah in ka zo sallah ka bar duk abin da ke duniya ka sa Allah a gaba wata rana ba gani muka yi kuma bayan ganin kuma muka ji ba ba ne a titi gashi na cikin waya da gani yana sallah shi kadai sallar zai ke a daji ya bar motarsa can yana cikin gaba da sallarsa kawai yayi shi da daga kai da zai yi sai mashi shi sai haka Allah ya sallah zai mace ji haka zama da kai shi gaba da sallar sa ya ci gaba ya sake kawo koshin shi kasar da gaban mace ji ya ci gaba da sallar sa ya ji da sallah ya zama a cikin shi yana tafiya mace ji na kallon shi shi ma yana kallon ta ne duka ya kore ta tafi ne duka ya kore ta tafi ba ka girma ma sallah ka zo sallah ka ji nutsuwa a sallah ai kana saurayi ana jiranka uban sa mai jiran naka na ruka shi da ka kana gaban Allah ah duba mana yanzu an kai ka ko gaban gwamna ma alai sarajo ko shugaban kasa ba ka so ka tashi ko gwamna ko shugaban kasa kuna hira ba ka so ka tashi sai ke yi da yanzu sai samu alai ba ka gama bari sai ne gidan da ta a suna tukuna to yanzu ka zo gaban Allah alai da bai kana sauri zaka tafi wai kana da mutane suna jiran ka office ka zo sallar kana sauri anja ina za ka je ka nutsu a wurin sallah in ba kai sallah mai kyau ba ka ba aljanna in ba kai sallah mai kyau ba ka ba aljanna ai sallar dare in kin san ba za ki tashi ba in ka san ba za ka tashi ba kamar karfe goma na yi kama sallah har zuwa karfe daya ka kwanta ce to kai ka za a karfe uku yayi ko huɗu ka tashi ka rika nan haka da idon ka wa rabbaka Allah ka takabbir ka girma ma ka ji kaulatan da kai yake magana Abubakar fanke ka da kai yake magana wa rabbaka Allah ka takabbir girma ma Allah wa siyabaka Allahu akbar rigarka wandanka hularka hankacin ɗinka sauɗinka sai ma yi gunanki faɗa hir da zaun mai sarki rigar ne ne a wanke sab a zo gaban Allah sab ba ga ba ta mu ma
goge kasa suke tun ba yi wasu rinci ba dabe su gyara dabe a goge shi yazo da kayan sa ya cire ya gyara da kayan sa ya sanda akan kasa ya san can zai koma ya lullu warujiza fisari kashi manni gunki litattafan banza ba hajjurka kaurace musu dun da tasani duk littafin da ba alqur'ani bane tasani duk wani abin da ba alqur'ani bane kashi fisari duk da shi sai a ce maka warujiza datti kazanta tsadi duk gungiyoyi ba hajjur kaurace musu ga baki daya sai kai sanna wala tamnu tazakkarka yawaita wajen bin Allah kai gudun ka san iya raka 20 kake yi tarkawai ta kullu ta kake ta 20 ba kai sallar kuma zakari da dare daya ya raka ne sai ya la ya rabu kuma ta kazo ne Allahu akbar Allahu akbar Allah wa ya raka ne in ma zakari ya kai sallar mai kyau dauki izu 10 kai raka'an ga 10 kai sallama ko ku sallama ga 5 kai kyakkyawan sallah kai addu'a ya fi kai sauka ido barkatai kana amma ko ba ma sauki kake ba 100 wa nora ka 100 kai min kyau wa li rabbik da madadinin Allah fasbir ga hauki to kai da Allah da madadinin Allah hakuri kare zakai uwan ku daya ku goma kai kare Allah ya gane da kai Qur'ani kabiru to wa in shakara kuma duk yayin kai to malami zai malami zuka yuru kare hakuri su tare ne kuma ko wanda yake nan ne kai da ayi magana zaka ce aya kai hakuri shi ai bebul yake bi duk wani littafi kuma Qur'ani ba bebul ne bebul bebul in ma ranka ya baci bebul ne alqur'ani shine kadai littafi duk duniya babu littafi sai alqur'ani duk duniya babu annabi karshe sai muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba abin bauta sai dai Allah abinda ba alqur'ani ba ga musulmi haramun ne amfani da shi alqur'ani shine abin amfani ko ka yarda ko ka ska yarda ko ki yarda ko ka ki yarda akwai ranar haduwa فَإِذَا نُكِرَ فِي النَّاقُورِ ذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ عَلَيْكِ مُحَمَّدُ سَيِّدُ الْجَوَادِ نَكُو مَا يَنْغُو بَايَا جِرْمُ ذَا لَكِ كَمَا شَكَّ الْقُرْآنِ دِي بَكَ غُودَ اللَّهُ ba wani na shigewa da moto kafa sai gidan ya ce dan duwadi kuma wallahi dan duwadi sharri ne kawai kuma yaji da an danka da yar shalal wuri ko kai wani ba ka ta shake race kuma wallahi bai ma Allah aiki ne sai Allah ya rahama da wannan bala'i to kai ko da kafi ya dan ah almaji da dan gungu ne to su kuma su dan gungu ne ce alqur'ani kare suka ce kai ba ku gode Allah ka ji wani shaida kai Qur'ani ne kai dai har kana bata ne ga shi wancan ana jefa mu da mummunan abu ko a ce na shi ya yi mutane ana soyawa bai za mu kira idan aka yi hura tinna ku da cikin abin hura aka ta da kowa da mai kai da mara kai ba dai anan duniya sai ba kai kai wannan za ka yi kai fa zalika wancan yawma idan lannan yawmun kuni ne asirin mai tsanani mai tsanani mai tsanani alal kadirina alal kafirina dare yaso ran nan an ne ba zai ji daidai ba arni a dai ran ba zai ji daidai waye arni wanda bai sallah mai kyau waye arni wanda bai wadatu da alqur'ani ba waye arni wanda bai ma iyayen sa addu'a ba waye arni wanda yaki gudun haramun yake son ya dauki haramun arni ne shi na barka da shi ya zarni wa man khalaqat wahida bai mun daidai ba karatu bai mun daidai zarni wa man khalaqat wahida ina jin ka wa ja'altu lahu miko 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 ina jin ka wa balila shuhura ina jin ka ai barka da barka lahu ta'mihi arada arada ma ya
kabanni alkiyali ba zarni kabanni wa man da namiji wa man da namiji wa man da sarki farafuna wa man da masu dukiya wa man da malaman da suka karkace wa man da tashi mubis wanda da halakatu na halice shi wajidan shi kare shi kare na halice shi adamu ai shi kare ne ab to shi kana yazo eh to da yazo da zuwa wasu ba ya zuwa wasu to ai ko wannan dai ne ba da na halice shi kale wanda Allah lahu na sanya masa malan kan magana kudi mamdudan ne kawuwa kudi kawai in dabbobi ne akwai in kayan hawa ne akwai in kudi ne akwai in matan ne akwai kai wabannin da ƴaƴa maza da mata shugo da gasu a halarci a yanzu ba ya hutun da zaka yana da ya'ya 100 yanzu kai ka da shugo a gona shi kai ya da kai ka ce ka tuto ya kai kake ce ka kanka ba ga dan tani shi kadai bai da mata bai da kowa ka ce ka kanka ba sai dai yawo yake a gari kawai sai dan gari yace mu shi kadai ya ka ce ka kanka eh eh Allahu ladina halakakum summa razaqakum summa yumituku ai shi halitta ku shi zai ba da abinci ga yaka nambar ka da ya bashi wa mahattu lahu ya shimfida masa rayuwa tamhida har ma zo a ce ai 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 shi da ma yake Allah ya kasu da garo nawa can garo kan mutumin Allah ya Muhammad wa rakai mu da aran mu dinsa muka fito wani mutum ya ku gari ki ne ma wadar ka ganki kaman ya wadar ka ganki ya ji a kala duk ya ji ba sai ka zo ka zo kawai kai bilan bana ne kace wa zaki kina gari ki daga zaman ne gari ya ne a gari ya ne sai dai na duka cikin tsamta tsam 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 Allah ya shimfida rayuwa mai 110 mai 120 mai 130 mai 180 kuma ya bar shi yana tafiya wani zamanin ko 60 a gari sai an tura shi sai ya yi da ba karya shi akai wa mahattul na shimfida masa rayuwa tamhidan shimfida su mazanan ja ya dama uyana kwadai an azida ni in kara man rayuwa da kudi ya dade a duniya ya cinye na daya ya cinye na jikoki ya cinye na hihi Allah sai ce min dan uwana kallaa a duk za mu fada ba mu fada kali a kara abu ne kalla ba kali innahu shi wannan bawa kana ya kasance li ayatina game da alquraninmu li ayatina game da alquraninmu li ayatina game da alquraninmu ane da mai taurin kai da an ce qur'anin kuma an zage kuwarsa da kuwarsa a'a qur'an mutane ba ta son qur'an wallo ba ta son qur'an li ayati har ma in an ga bai karatu qur'an ya masa ake amma dai je ne ban da ko dai ai tambaya ne li ayati game da ayoyinmu anidan masu tsaurin kai ne kwarai yana da tsaurin kai to zan bar shi ne sa'uhilku hikuhu zan kallafa masa eh me sauda wahala shine sauda ko baka san saudan ba ai wahala ya riga ta indare ba zai bacci ba bugo daga nan a ce to yanzu dai jirgi kaza da suka taso ɗaya daga ciki ya halaka kudi kaza ya kone gidanka ne ke wuri kaza abu ya faru wani babban manajan ka yanzu yana tsare an kwastan sun ce ba za a sako motocin ba dare ba zai yi bacci ba da rana ba zai yi bacci ba kuma bai da kwanciyar hankali ba Allah yake kallo ba dukiyar sa yake kallo a cikin dan rayuwar sa an canja shi da barin bin addini in ka zo ka ce an kira sa da Allah ku je abin da ke gaban mutane ya kara wannan gashi abin da ke gaban sa ya kara sallah
shine saboda wani bala'i hauhawa take yi in an bar wannan akan wannan ana cike haka sai a dauko wanda bai saba bai saba wa Allah malaika daga zuwa sai ce to mutabi ita sai ta kuma sakurhiku da samu samu kallafa masa azabar duniya da sarakira saboda me hauhawa wani kan wani wani kan wani wani kan ba ka gani sosai a yi magaru a yi ma a yi ishari a yi azahar a yi la'asar a yi magaru ba a yi ishari suna cikin ofis sai an gama kuma fito a hada Allah ya rahama Allah ya shi ko sallah dan wannan suwa ne sallah mai bukatar yarda ne sallah kuma annan ne kake samun nutsuwar rayuwar ka ta duniya da lahira ke san ka kai mun limana ta ka ka dauke masa dauke masa ka ba ka lokacin ka ban kauce ka je kai kade ka zuwa kai sallah ka yi mun da idan ban sa sakurhiku za mu kallafa masa saboda azaba wani kan wani in baka kasa sauta baka tantuna ilayhi yasalu al-kalimu at-tayyibu ba a to what the present continue wannan ko now ba ha ko shi fakkara wa qaddar na wushi mai kin al-qur'ani ran nan fakkara yayi mu kun tunani wa qaddara ya kaddara wata muguwar magana fa qutila kayfa qaddar fa qutila Allah an ce shi an tsine masa kayfa ta kaka ma qaddara ya kaddara wannan magana da zai ga wa al-qur'ani thumma qutila kayfa qaddar an je ne ma wanda ya la'arci wani abu na cikin alqur'ani kai fa kaddara ta yaya ya kaddara thumma nalaw to canje shu kada gani thumma abata wa basar thumma abata sannan ya kaddara fuska sa wa basar ya tsananta bakaran sa thumma adbara wa astakbar man ya bada bai fuska qur'ani yayi girman kai me ya fada fa وَقَالَ الَّذِي إِنَّهُ فَكَّرَ وَقَدَّرَ فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ ثُمَّ نَظَرَ ثُمَّ عَبَسَ وَبَسَرَ ثُمَّ أَدْبَرَ وَارْتَكَبَ فَقَالَ سَيَجْزِي إِنَّ هَذَا وَنَابِلِ إِنَّ هَذَا وَنَابِلِ إِنْ كَسَيْ إِنَّ هَذَا مَدُرْنَا فِي كَدُرْتِهِ إِنَّ هَذَا وَنَابِلِ إِلَّا سِيرُ وَنَّا ذَاكِمْ بَجِينِ الْقُرْآنِ yusar da ake tsosonosu daga wasu mutane daga lungu in haza illa aulun bashar to Allah wanda kuma sauraron annabi maganar wani mutum ne qur'ani in haza faci illa aulun bashar maganar wani ne ba wani abu ne da za ku daga hankalin ku ba saurari nan a take nan tuntuni ana so a maida qur'ani zama buhari da muslimu da turmuzi da abu dawud da maganar wani halitta shi yasa qur'ani duk duniya baka samu ta'alimin muhammadu rasulullahi duk duniya ba wanda baka annabi ta'alimin muhammadu rasulullahi din akwai a kawo mana babu ta'alimin muhammadu rasulullahi babu ta'alimin don haka duk wani littafi ba al-qur'ani dauki aje ne sai sai mai dalilin ce wa usrihi safar Allah ke magana ya ce sahurhiquhu sauda da ya dawo irin wannan bartin wannan adam din ba bartin sai ce sa uslihi da sannu zan kona shegen sama sakara a cikin wutan sakara Allah ya tsare mu wa ma adrika ma safar ya rasulullah wa ma allamaka wa ya sanar da kai ma sakara ne cice ko menene ko me cice wutan sakara la tuqi wa la dara muje mana la wahatun lil bashar muje mana alaiha ashar la tuqi Allah ya tsare duk da muka taro nan da ƴaƴan mu da matan mu da wanda suka zo da wanda ba su zo ba da duk inda mu ne suke a duniya duk fadin duniya mu ne na Qur'ani Allah ka kawo nan la tubigi ba ta barin fata wala ta zaru ba ta barin kashi la tubigi ba za ta bar wani abu ba na cikin dan adam nan da kuma ce inda ka ji ne wala ta zaru kuma ba ta barin kashi sai ta kona shi me ne lawahatu lil bashar farangwar take wa mutum lawahatu farangwar take yi lil bashar da dan adam kan take ta take wa mutum alaiha 19 akwai marasa sosai 11
adaka akan wutan dan robobi masu kula da wutan malaiku da saka asa da su ko masha tare adadin harfan bismillah jis aga aga goma sha tare da suna kai Allah ya tsare Allah ya tsare mu yi sanna mu tuba mu yawaita istighfari mun yawaita karatun qur'ani don Allah mu yawaita istighfari mun yawaita karatun qur'ani mu yawaita istighfari kuma istighfari ba na ɗan dariƙa ba ba na ɗan izala ba mu yi istighfari irin na musulunci an tuba ga barin barna a yi istighfari ba a yi istighfari na dariƙa da izala cewa in kai yau gobe ma ko kai ne fi za ka ƙara wannan warki ne wannan wasa ne wannan warki ne wannan wasa ne ko yaro kiran kai maka da fi kaya da tabu gobe sake lefi kace kaya fi gata ya sake maka farban kai kaje an cewa kai kai ashe to Allah ne kuma zaka mai da shi abokin wasa in ka tuba ka tuba kuma karka ce Allah ne bai yarda ka tuba ba yaushe yarda kai bannan eh akwai lokacin da yarda kai bannan ne to ya zaka ce kuma Allah ne bai ai wannan shine ma karin kafirci ko ba ka ba ka ce ai Allah ne bai yarda kan don samare ni wai ba masu karban sadaka aba an واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقيموا الصلاة وآتوا gobe ba za ka dibi abin sai ka ci da yaza dibi abin za ka yi Allah shi kansu kubaraci ba shi an bar duniya kudin da baki da a koyi kare manja duk kudin da aka samu iyakarsa an yi abinci wa mutane an ciyar da mutane an ba mutane an tafi kuma shi kenan in ya zama ba ka cin abincin da ya ci aka tsaya ba masu ci in ya ga mai ci irin su ayatun lafi ma da karanci a cika ko da shaida a cika amma ba ka ci ni tun da ba ci nake ba an rama cika masa aiki sai an gama sana a ɗan samun ka da shi kai ma da ba ka ci da yawa na ce an rama sai a cika sai ba ka da cikin sa da kuma rajiyar da ya ce ka rasa da ta ba ka kushi ba ka kushi Allah ya yi Allah ya yi yace me da cijo wa ma da Allah ciyar hankali ka zauna haka haka ɗaya kai kudi kai gida kai komai matan ka da ya zuba ciyar hankali da ishe shi zaman duniya sun ce zai da haɓa ka 70 a can ka le ko zai ne yace wa ma ja'alna ba musanya ashaban nari ma'abota wuta alaiha 19 masu kula da ɗan iska da ke wutar jibu su ba illa mala'ikatan mala'iku ne ba aljanu ba ne ba mutane ba ne
ملائكون لا يعلمون الله ما أمرهم ولا يفعلون ما يؤمرون. وما جعلنا عدتهم عدد ما لم يكتب مكة شاترة إلا فتنة دليل إذا مو فتنة هناك كافرين باقي مو شاترة إيه to ko azi dan waye da zai rike goma sauran mutanen makka a daga badannen zo alke go to malaiku ya tara mutanen duniya duk sai mutanne a kan qur'ani shi kafiri pagan shi ba Allah ne ma a kasar duniyan babu shi shi yasa yayi boka aka zuba mata jini da dan wani abu aka dauko white man shi ne ke kusa da boka to Don't go, magana kake ba su don go. Noman bana ba za ta wahala don go. Don go, kakanni su Musa. Shi yasa kaga da Kiristanci zuwa ai su taura da dukkan annan taura da suka shiga Kirista. Wannan su sun samu bi bayan dai kafirci ne kan kafirci. La fitna da lillati na kafa. Kada sace yastaqina allazina utul kitaba don wanda aka ba su injila da addaura su kare yakini a addaura da injila ma malaikun guda sha tare ne malaikun masu tada guda su sha tare ne su ma ahli allazina utul kitaba su kama su yakini cewa lalle qur'ani ya gaskanta abin da injila ne da addaura da zabura da zuri ibrahim ويزداد الذين آمنوا إيمانا مقوم أسي إيماني مقال إيماني كم جس إيمان ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب وإن دعك باس لسان باس الشك والمؤمنون لما سوك لما سوك إيماني شيء ومدائكم ما سوك يموت هو من شاكر من يتدون وليقول الذين في قلوب دومهم وإن تي تكن روتيا سمردوا عقوي شوتا سبب منافقين والكافرون الكافر زي ذلك ما أراد الله بهذا ثم يجي يقول ما ذلك كل شاطر ثم شاطر بدانا وسكي بل أبيت كيس أبيت كيس كان بعدين تيكو لكن ده كي تناني كده ده كي لكن ده نامورا ده كي تتايا إذا كيس كان ده تو خان كان هالي كان ده كيس ما ركانت تايا كاش إيه كم أي ذلك كيس كان da mai ginin kirki da mara ginin kirki da jiragen ruwa da jiragen sama kayawa ake cin iska kada ya fugo duniya ya duniya ta balle ko ina ya balle sai an gama dai ba ta sace to za za ke rike ku da bargo in ka tsone sai ta zo ta rike ku za ku zo Allah sai rajo da bargo ko da rajo bargo ke ba ku kawo ce ga bargo din kai ba ku ba an ba ta maka kare ga bargo blanket tabarik takan idan Allah Allah na banda man ya sha wanda ya ga dan ba ka ji qur'ani ba ba karin ka bane Allah da ma yayi ka dan mutar na gidin ya ba kai kake ba dama an yi ka kira dan mutar ويهدي من يشاء الله لا شيء دون دعامة والله بوا يوم كمان يجعل دعامة أنا كاسة جد ما تيجينا حديث نمو جد ما كي بليب حديث كي ما كي حديث وما له حليل كي ما تدري كي زلنا جد أكيد حديث ما هو حديث ما ده كابد ده سوينا أربعة ونقول ما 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 ونقول ده شيء كم حديث آه بعدنا تجاه بكم كابد يجينا بكم يبنا بكم ما له بكر بكم يزود ولا حديث kafirin ka mala da arab mai asani ga cikin hadisi shike jamun baki kuma shi bayan qur'ani ne amma da sauran kafirci sauran gudun kafiya din sa da gumi ya zo da hadisi da kafirin ka sai na ce ba ta da kyau an fade ka ibnu majah ba hadisi ba ne bane ni wata mala da gidan mu da muna nan a zango muna shiga da wannan shi gurin mata na shi ko da sai ce tsaya da sai ce tsakanin ka da Allah wannan hadisi da gumi ya fara ka san an tabbata da nake kai tsoron kafirci na tarawo ko ba kana kan yi ba dukkan hadisin duniya ne nace maka ba shi kyau ina ruwa ta kyau sa yace eh haka kuma ya wai kuna maka matsayin hadisin a gurin mu jiya ba yau da an kaje ka bankace
عليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عفوا عليها بالنواجذ واياكم ومحدثات الامور ان محدثات الامور بدعه وكل بدعه ضلاله وصاحبه في النار رواه البخاري ومسلم. Jimena Gulam, Yanaka, I have a petition. Sana, I never like Yashiba. To Kaga Allah, I am at them with a bamboo. To Kilkuma, the Kalida, Mapa Kabina, but to me, I can tell you. Manda can be cut a bit. Where are you, Manisha? And then I said it only in a month. Wamaya Adam would you know the babu wanda ya san adadin rundunar sojojin Allah malaiku illa huwa Allah sheda wama hiya mutasakara bata dade ba wama hiya mutasakara bata dade ba illa zikra tunatar wa lalle bashar ka fada wazi ne gare mu babu wanda ya kamata ya fara bin Qur'ani sai mu masu wazi sai ku masu sauraro wama hiya mutasakara bata dade ba illa zikra jawabi inna haki ta sakara la inda kubar tana ɗaya daga manyan malai a mudibbu ya zalma bi ibada Allah ya yi ibada ke kalla wal kamar wata yana cikin ayaran nan zai fado kasa ba a farka shi wallahi dare ran nan ba maganan da zai kirya da albarka ta bada bai ba koran nan duniya kawai an bayyana gaban Allah wasubi asbahi ayati idza akbara lokacin da ta haskaka duniya inna halalle wutar sakara la idan kubar yana daya daga cikin bala'i Allah ya tsare mu da shi nazira gargadi ne lil bashar da dan adam nazira gargadi ne lil bashar da dan adam wa ma hiya illa zikra lil bashar nazira lil bashar duka daya liman sha'a minkum wanda ya samu dama daga cikin ku an yi takaddama ya gabatar da sanda da karatun Qur'ani da sadaka da istighfari a wai fa fara wanda ya zaga ma kuma kada yi ma za a hadu kul la'usim bima kasabat rahina ban ji ba ai kul la'usim bima kasabat rahina haramu sadaka kul la'usim bima kasabat rahina kowace numfashi ɗan kwana kullu nafsin za'iqatul maut sai ce kullu nafsin kowane numfashi bima kasabat abinda ta noma abinda ta aikata rage mutum yana jinjiri ai bai alkashi mai kyau mara kyau rahinatu sunan wata mata rahina yana jinjiri kullu nafsin kowa tare bima kasabat bima fa'alat rahina tu yan kwana mutum kawai muna yaudara kan mu din kawai tunda jitsiyar mutum dukkan mutuwar sa bai kai kaman annabi Muhammadu ba yace mata nasarullahi sai da mutuwa kwata same shi eh to duk kuma dan adam kasa za a binne shi me ta kamar ne ina wata takamar kuma duk san da ake maka ba sai an kai ka kafar shine son an to da kaza a dace dan ka ba ayatullahi ya zo ya saka
kuma a tafi a farkawar sai abin da kai na sallah mai kyau ko mara kyau sai azumin da ka bata sai karatu qur'ani da garagargaje ka ce ba komai bane wai mutum a shekara bai duba qur'ani la ilaha illa allah wai mutum mai sallah ne ma bai iya karanta qur'ani jama'a da fam sai na ma'aikatan gwamnati babban fansa ne amma da primary ba bai saka din kuma fansa Allah ba zai to ka samu idan nan Allah ba kai karatun qur'ani ba ai ba kai aiki da qur'ani ka zauna mai shinkafa a ce ba karatun qur'ani rana ya fadi 24 hours ba zai ai wata guda ai shekara to ma kun guru ma baka iya ba in ma ta gara ina hajji ta a za mu cikin addu'a hajji kullu nafsin bima kasabar rahima ba ni bane ke ce illa asaba al-yamin fa'ini ma akuta hannun dama wanda muka ba su takarda hannun dama jinginan su yayi jawo fi jannati يَتَطَاوَلُونَ عَلَى الْمُجْرِمِينَ فِي جَنَّاتِ السَّمَاءِ كُنُونَ دَوْسَيْ يَتَسَاءَلُونَ سُنَتَمْبَايَا عَلَى الْمُجْرِمِينَ إِذَا وَعَدَ مَجِيءُ الْقُرْآنِ كَذَوْنْ بَشِ إِذَا وَعَدَ دَكِيَ سَنْتَرَا دَتَجِيَا وَتَنِيَ غَمُ يَنَا نُونَ مُدَ بَكِ أَجَيْنَا سِكِنْ سَكَرَا ai ki sai da ba duk wadannan da ke maka izgili da alqur'ani muje ne da kai Yusuf a cewa da malam Muhammad Usman dan mu billahi ta la ilaha illa hu da dan Allah sai ka ce gashi can fi jannati yatazaaluna suna tambaya azabu da yake adil mujrimina ina da barin masu laifi maki ya qur'ani ma tarakakum fi safar ya kai fashe wajen safar mai ya shigar da ku sadaka ma salakakum ma salaka ainihin makin kenan ma salakakum me ya shigar da ku fi sakara cikin mutan sakara ma salakakum me ya shigar da ku fi sakara cikin mutan sakara to wani an ga su ji adu adu lan kama da ina adu adu ji a ai mu kasar muke ai mu dan kasar ne a har azan da azan arfe uku shi aza ya wuce da azar bai zo ba bai qalu lam nakum min al muslim ba ma sanna kuma da bazan ya ce an nace nan wanda ba sa san amine kai ne me haka kasar kai ne me haka sallah an garuwa kai ne me haka da sallah kai ne wanda ba ka sallah mai kyau kai ne wanda ba ka zuwa a sallah قالوا لم نكن غير ملازم وجزكم بلم وعلامة تنزمي هو الحرز الحر لم نكن مرتدد من المسلمين بما لا يماس صلى ولم نكن نطعم المسكين ولم نكن نطعم المسكين بما تشير ده وانا باس لشي ام مضحنا تشير ده وانا باس لشي سيرا ميا قد اها اها kasance na hudu muna kutsawa ma alƙa'ida cikin da ƴan cancan suke inda mata masu zaman kansu taruwa tsinannu suke a nan suke inda duk ake yin na tsiya a kashe mutum a ci mutuncin mutane a ci riba a walakanta suka ce tare da su muke a'a yaya kunna nukazzibu bi yawmiddin wa kunna nake mun kasance nukazzibu muna kayyade da yawmiddin kunin sakamako ba mu yarda zai yi ba a ce abin kuma zai yi yaya hatta atina liyati gwam wa abudu rabbaka hatta yasjakal ana da sai ga mutuwa ce gashi ki san da mai mutuwa bai sallama ne da ke yamu hatta atanal yaqin hatta atanal maut sai ga mutuwa faran ya mutu ya ya mutu ya yanzu ka wuce ka da ya mutu ba aka fide da irin wannan wasa ai ya mutu ka ce maka sai ga dan mutoci
an jera bakin kwawa yan motoci za a alwala shi Allah da yi bada akar ko me shigo ba kadi ta ta da ya tsino sai ga mutuwa ya mutu ku saurara ni wannan ayar to kana jinka fa ma tashuhum shahatu shabiyin da ke kana tawa an dudu malan zaka yi fa ma tashuhum shahatu shabiyin wannan shi ba shi shafi'i da mu ne malamai ba lahira bane amma tambahun kalmar su take ba ma tambahun bata amfane su ba su wayannan yan uwan shafa'atun ce don a shafi'i na masu ceto malama da suka zo duniya suna ce a barka ba tun daga annabi Muhammadu da dukkan annabawa sun zo sun yi wa'azi ai su ne masu ceto amma kan ba'u bai amfane su ba shafa'atu ce don a shafi'ina masu ceto malamai masu wa'azi da annabawa sai ce aya na gaba ta ki ta ba Allahu tazkirati muhrimin amma da yasa sai lokacin da masu ceto suka zo an tazkirati game da tunatarwa Qur'ani mu'minin suka kawo da kina ba kada ceto na yi ai mu ne masu ceto Mustafa riga ciku waliyin amma dan ku bai amfane su shafa'a ceto a shafi na masu ceto sai zaka shawa to fa ma eh to fa ma zaku bi ce gare su an da zaka rike game da alqur'ani mu'minin da sun kawo da kai ta annahum annahum Allahun kai kai ka ce lokacin da aka ce Qur'ani zalla a Kaduna suna gudu ka annahum humrun ka ce ja kunna ce mutamfira wanda aka zautar da su suna gudu farran min qaswara wanda zaru ga Abu Jahl saboda zaki farran tantare ne kan wa saboda dai ke kikkishin zuciya zaki su kuje Abu Jahl aka muke yin Qur'ani ke da yaji to kuje kuje ni ka ga bazin jin abin ba jaka cikin masallaci su dinku gudan kai kwana za ka gaishe Allah ya tantance ni Allah ya gamu sai ya tantance ku san da tantance ya zo da mukudin dakin tantance ki tantance ya da daga kamfanin sana sasha ya zo tsaya a fado aka ce ai ba minista shi ko minista lokacin da rafe bai jira da wata masibi eh sai Allah ya ce ya tura wani ya ce maza bismillah maza fadai wajen minista la hawla wala quwwata imani yayi ya san ba zai ce minister ya bar nan ya je kai masa kuɗi sai ce in sarje ka samu minista ka ce ka samu kuɗi da ba ka kuɗi ya zo da kuma yin qur'ani ya leka daga can ne ya kuma ce alhaji wurin ba zai shigo ba sai ce alhaji jama'a daga farko haka shi ko bai zo a ce nan da jama'a mai cin wurin jama'a ne an ce kai farko minista ka wura da kanu kanu ban baka tura ba la ilaha illa allah la ilaha illa allah dole ne zauna fadi aka sa shan ruwa sai ga minista kan da nan kuli to da ma sun kuli wannan da kuli ka jike bai isa ya ce minista ya bar wurin qur'ani ya kai masa su wannan ka sai ce ko kana ba zaka a ce karatu qur'ani ya bar wurin shi kada ne a gidan Qur'ani saboda haka ka rike Qur'ani da kyau ka tura ashe shafa'atu shafi'ina masu wa'azi da suka zo su ne masu ceto ba ta jije su ba ba su yi amfani da shi ba ka annahu humrun mustansira farran min qaswara bal yuridu kullu minhum so ne a matsayin kiristoci ayyuta tsofan mu na shara alqur'ani ma da ibrahim da ban amma kai da ban na saka da ban da da bai yana da kudi na shi da ban kai da baka da kudi a nan qur'anin ka da ban ana so kowa ba kuma za a qur'anin naka sai a hada tawar kai mu azumi turare qalu huwa shi turare ana ka qur'ani sai adillahi a matsayin shi da kai kowa dai abinda zai dace da son zuciyarsa kuma a rarraba ma kowa haka amma ya zai qur'ani guda ɗaya kuma mai zafi guda ɗaya Allah ya ce na kallan ta Allah ya tafu
tashi daga nan daga azu ka dawo Kaduna la ya khafuna al akhirah ba sa jin tsoron karshe ne lahira kowa zai ci ciki yawa tun da kaga za a tambi mai maka mutunci annabawa za a tambi su a kan Isra'il yau ai wata gwamnati Allah kiyaye a ce ta zo tana tambayan gwamnoni tana tambayar ministoci an aje shugaban kasa sarakuna iyayen kasa ana tambayar su to yanzu kai tana ka mai goyin eh ba ku ka fassara da malam Ibrahim azin ya mana a gurguje ba na'am shi yasa nake ce kowane mai wa'azi ku saurare shi ba wai sai malam Dauri ba kowane mai wa'azi da nashi basira Qur'ani kwara ɗaya ne amma basira kowa da tashi kada kiyayya da hasada wani waye shi to shi ta kuma waye shi waye mutumin daji mutumin riga da za ka kai kuku ma ba sai kai dariya ba amma Allah yana son duniya ta ji shi ya raga shi to shi wancan da kace ba komai bane to kai ne komai ga mutunta wannan dukkan tadin da kai ta dai in ka rena shi ka rena littafin ka zama banza ka ji misalin da ya mana dazu da yace manzal da dai qurullah qaradan hasana sai ce misali mace ce mai kosai mata Allah Allah ya mata arziki ce kosai daru daru sai wani dan yaro dan shekara 5 ko dan shekara 3 yazo shi jewa sai ta dauki kosai ɗaya ta bashi sai ta sa wani alela sai ta saki daga hannu take kadiba sai yaro sai gidan aka kadiba mu sai yaro ya bata tace a ba za ka ruwa ba sai za ka kawo ce sai Allah shi da aka mika masa aka je bayar sai sai shi sai wani bai tamba kana ganin wannan matar in ta karbi wannan kosan da yaron za ta ci ne za ta maka da shi ne to wannan kosan da wannan kosan yaron karami har da wanda tana jira da wanda ke garo na wanda ya yawa ko ya yawa to shi ne maka misali to da Allah ce ka bashi rance to me zai yi da rancen ba kai ka bashi kuma da yake ba sai ce yudha'af wanda bai da shi ai ba zai yudha'af ko dai in ya karɓa nan raɗan ka naira biyar zai baka miliyan goma to shine ake ce ka saurari kowane mai wa'azi ba wai wanda ranka ke so ba a'a ka saurari kowane mai wa'azi kuma in ya faɗi daidai to mu fa ɗora maka yake aka ce zo mai wa'azi kuma gogayen suna zaune kasa ko mun yi kuskure a fasara ba su ce wa kala jajjaje ne sai mun koma gida su malam yake ce to ga yanda ke ce kaza ga yanda ke ce kaza ga yanda ke ce kaza amma mun yi kuskure da ce su shum sai fasaran kaza ga yanda ke fasaran kaza ga yanda ke amma ba to ka ce kai sai ka shahara akan me da wama dai ta kwabu dai akwai mutuwa akwai rashin lafiya akwai kafiya to shike na sai a bar wurin sai shi ai kaza la ta cike saboda haka ƴan uwana ku zama mummune na gaskiya ana karatu ana karatu waye ke yi bishafi ka zo kai ci karatu a ba ba da yayi za a koma ga kida ka zama ƴan zala da gumi ka zama zala da gumi bai zo ba za ce ba malam ba ba malam ba to me zan ai man su ne mun kuma mana jindu su musu saboda akwai karuwar karatu da karatu akwai karuwar karatu da karatu a lati basiru in muka saurara muka je gida sai ga 250 ba 250 to in mun bi gurin koma goma ba za mu samu ina cewa karmaka Allah sai da sai karmaka Allah su sani an agaji kafirai kuna bukai da su sani sun gode da nan ya zuwa kai da su musu gumbin ya ba su ko kashi zage shi dole kuna bukai su sani mali a kanin mahaifiyar Ahmad ta rasu na je ne gaisuwa kuma na wakilci shugaban kasa baban gida da Abdulsalam ma kamar sai zuwa sai ce ni sai mu rika saduwa ba ka zuwa na ce to zan zo sai ta ai ne gidan ka sai ta zuwa na ce zo na rika zuwa na zo sai dukkan aka je na sadu su a karo ka da wanda Abdulsalam ya samu karka da ruwa tan zo zai ce to ai nan gidan ku ne malam sai na ce kwarai kace ka ga inda ke gangarowa ga inda muke karatu nan ko muke kaddawa amma shi fa Qur'ani
shi duk duniya komai ba abin da yake da shi sai Qur'an. Amma in ka zo da Bible sai ayi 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 sai ka ga an ka sai gobe. Hey, da shi kan. Inda kawai muke fada da shi wuri dai. Eh, ka san ni ubana da mafiya na dukkanawa ne. Tabla Allah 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 kamar za ka shiga jirgi duk ba abin da ya dame su suna so su ga ticket din shiga jirginka da aka baka boarding pass akwai lambar ticket dinsu in ba lambar ticket dinsu ka samu wai visa daga makka wane ne boarding pass din za a ce tsaya nan to ka biya ne to jirginka kanka ne aljanna haka ne za a zo sai ka zo da ticket din aiki mala'ikar rahama ce shiga إنه شيء القرآن تذكرة تناثر وانه ميجي فمن جاء ذكره نجلك وما تذكره فمن شاء وانت يدعن داما ذكره يتناثر كان سيكام القرآن كيف كان جيه فمن شاء نجلك داما تذكرك داما تذكرك داما تذكرك داما تذكرك داما تذكرك داما تذكرك داما ba yawan karatun ma kadai ba ka yarda shi ne abin addinin amma sha Allah da yake da malamin su kuma su ta karai wa ta tu da alqur'ani wa ma yadhkuru wa ma tadhkuru suka da suka da Allah ayya sha Allah la jinka wa ahlu taqwa wa ahlu maghfira wa ma yadhkuruna wa ma tadhkuru يا فداني بذاك إيتنا وأباك وأذنتما إلا أن يشاء الله سيئن الله يا كدامة وما تذكرون إلا أن يشاء الله سيئن الله يا كدامة هو شيء أنت أهل تقوى شيء يمشن شنكم كثورتا وأنت ذاك تثوره بعيدا من الله أنت كلا ذاك تثوران سكيدل شيء كبيش دو أنت كبيبا الله أصارتنا سليكا هو أهل التقوى متاسح eto nanji wa ahlul maghfira Allah kuma shine da gafara indai gafara kake nema to ka je wurin Allah in ba Allah ba ba wanda zai gafarta ba ka yi wata istighfari ka yi wata hayyala ka yi wata karatun Qur'ani abinda duk Allah bai so kai ba ka san shi abinda Allah ke so kana san shi sunanka musulmi addininka musulunci ka bar yi da wasu ka bar kulma ka bar gafa da wasu yan uwan mu musulmai a zauna bin da yake akwai sakon mai karfi mai dadi mai dadi mai karfi mai dadi matasan alqur'ani zalla masu kokari sun je sun bi ciko shi kada da zai ci masallacin nan da na mata tabet sabo akwai nan miliyan 5,800 akwai nan miliyan 6,800 abin da ana neman miliyan 7 sun ce a musu izini su ci gaba da tarawa don yin wannan aiki mu kuma wanda muka san wasu koraye na gaskiya a waje mu ce su sa hannu a zo a saya mana shi don albarkar Qur'ani Allah ya taimake mu da hannu baki daya Allah ya taimake mu Allah sa a yi mana shi to ƴan uwan za mu tsaya sai kuma yin Allah ya kai mu gode kai mana addu'a a duk وأنت
رسول الله صلى الله عليه وسلم.